الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله الحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يومنا سابيان 3 وتر رمضان هجرا من زن الله صلى الله عليه وسلم shekara 1446 daidai da 4 ga watan uku shekara ta 2025. wannan shine darasinmu na biyu kenan ko haka ne to dan bani bayro mun gama baran pencil ɗinka. Wannan shine darasinmu na biyu a cikin littafin umdatul mar'a madogaran mace musulma. Mun kuma karanta hadisi na 36 kamar yadda muka faɗa. Wannan littafi yana ɗauke ne da hadisai guda 100 kuma waɗannan hadisai dukkaninsu suna da alaƙa ne da mata. Hadisai ne da suka yi magana dangane da mata, ko dai a bauta ko a mu'amala ko duk wani abu da ya shafi rayuwar mace musulma. Shi yasa aka kira shi da suna umda. Shi yasa za ku ga yawancin hadisan asalin mata ma sun fi yawa cikin wanda suka ruwaito, kamar wannan wanda za mu tashi hadisi ne na 37 ko? Malam yema wannan hadisin take da cewa ihrisi ala zakati amwaliki wa tathhiriha. Ihrisi ki kwadaitu ki zamto mai tsananin kwadayi ala zakati amwaliki a wurin fitar da zakka na dukiyanki da Allah ya baki, wa tathhiriha kuma ki zamto mai kwadayi a wurin tsarkake dukiyar take, ma'ana yin zakka yana tsarkake dukiya. Ko kuma malam na so ya ce bayan kin yi zakka in kina da hali ki sadaka, don sadaka tana tsarkake dukiya. Ga hadithin ya ce an ummi salamata, an karbo daga ummi salama radiyallahu anha, Allah ya kara yadda a gare ta. Qalat, ummu salama ta ce kuntu, na kasance ni ummu salama, albasu ina sanya audahan min zahabin. Audahan nau'i ne na kayan ado kamar awarwaro haka, duk wani abu da mutum zai sanya a jikin shi, mace ta sa ko a jikinta na ado, amma kuma ya kasance cewa an yi shi ne daga azurfa. kun ga yana da tsada, ba wai mai arha ba ne. Tana sawa a jikinta. Faƙultu, ta ce sai na tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda ummu salama iyalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, tana daga cikin ummahatul mu'minin ko, tana cikin waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta bayan mutuwan mijinta. kun tuna hadisin ta mun sha karantawa. Faƙultu, sai na ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ni wane kenan? Ummu salama ƙwarai. Ta ce ya rasulallahi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a kanzun huwa, wannan awarwaron ko munduwa ake cewa ko? Haka ake cewa? Akwai awarwaro akwai munduwa, suna da bambanci ko da abu ɗaya ne? Baka san munduwa ba kai dan Gombe ne, dama ta ina zaka sani. Yau to kun ji, munduwa shine na kafa, kuma shi ina ga yana da dan kauri ko? Kama ana shi da abuwa masu cycle haka. Awarwaro kuma kaman naɗi ne. To ko dai wanne ne, na faɗa muku a farko na zama lauyan kaina da kaina. Ma'ana kayan ado ne na mata, wanda mata suke sawa a jikinsu, irin su waɗannan dangin waɗannan abubuwa. Mata na sa abin hannu, suna sa jigida, suna sa kaza, suna sa kaza. Sai dai a kokari kai ya zamto kamanceceniya da na arna, ko wanda ake ma mutum mummunan shaida a kansa. Da akwai waɗanda abin da suke sawa in aka gan shi a jikinsu sai a rinka ɗauka masu irin ɗabi'an wasu mutane ne, mummunan ɗabi'a. Da haka in mace ta san wannan sai ta tsara mutuncinta da imaninta. Ta ce sai na ce ma nan sulasulan a kanzun huwa, wannan awarwaron nawa mai tsadan nan ko mundu wannan nawa mai tsada?
shin yana cikin abin da Allah ya ce idan mutum ya taskace bai fitar mai da zakka ba zai masa azaba mai raɗaɗi? Ce wanda ta yi a kanzun huwa ya nuna ta san ƙur'ani, tana mai ishara ne zuwa ga wata aya da ke cikin suratul tauba, innal ladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Waɗanda suke tara zinariya da azurfa su taskace ta ba sa ciyar da ita domin Allah, Allah ta'ala ce kai musu azaba da kai musu bishara da azaba mai raɗaɗi a ranar alkiyama, za a yi musu abun wuya na wuta da awarwaro na wuta. Shine take tambayin ta ce irin wannan yana cikin wanda wannan ayan ta suratul tauba take magana? Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, ma balaga an tu'adda zakatuhu, idan har kika auna kudin wannan kayan adon naki ya zamto balaga ya kai nisabin an tu'adda zakatuhu, ki sauke nauyin zakkansa ki bada, fa zukki, ki cire kason da yake na zakka ne ki bayar, fa laysa bi kanzin, amma ba cikin abin da aka haramta miki ki ajiye. Kun fahimta? Ita tana tambayan ko haramun ne ma ajiye irinsa kawai ta bayar da shi gaba daya, sai ce a'a ba haka bane, ki ajiye, ai mata sai da awarwaro, sai da zinariya da gwalagwalai in akwai hali. An fahimci magana? Sai ce ki ajiye, Allah bai hana ki ajiye ba wannan Allah ke nufi ba, amma fa idan kudin shi ya kai na fidda zakka to ki cire zakka ki bayar, kin zama hajiya turka shi. Kun fahimci magana ko? To wannan shine hadisin. Na farko za mu samu fa'idoji guda biyu karkashin hadisin. Na farko shine malamai suka ce hadisin ya nuna halascin mace ta yi kwalliya da ado da zinariya da azurfa, tunda ta ce a kanzun huwa, sai bai ce mata na'am ba, sai ce a'a, in dai ya kai nisabin zakka ki ba da zakka, amma batun cewa haramun ne to ba haramun ba ne. Kina ya halasta mace ta ajiye zinariya ko ta ajiye azurfa, bal yana ma daga cikin hanyoyin taskace dukiya idan mutum na so kar dukiyar ta lalace, saboda shi zinariya yawanci baya faɗi, kuma shi yana cikin abin da ko yau ka ɗaga zai zama kuɗi. Ba kaman fili ba ne za ka yi ta talla, ba kaman mota ba ne a je a ije ta ta nema ana tallanta. In yau ɗin nan kike da zinariya ke so ya koma kuɗi, yau ɗin nan zai koma kuɗi, ba sai an kai gobe ba. Sannan kuma kullum shi galibi hawa yake yi, appreciating yake yi, baya sauka, baya yin ƙasa. So don haka nan tunda ana kwace fili a can, kina iya siyan zinari ki ajiye, ba laifi ba ne. Amma idan ya kai nisabin zakka, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki fitar da zakka ki ba wasu su masu amfana daga arzikin da Allah ya baki, ke kuma a tsare ki daga azaban wuta. Fa'ida ta biyu shine ya nuna zinariya ana yin zakka, amma kuma ba a kirga shi a matsayin haramun ne ajiye shi, ana yi masa zakka. Kila wata bata taba yi ba ko? To ga hadisi da ya tabbatar cewa ana yi. Ina fata an fahimci waɗannan fa'idojin. Sai hadisi na nawa? 38. Ihrisi ala badli sadaqati ma'a sakha'in nafs. Kun ga wancan zakka ai wajiba ce, haka ne? Zakka ba zaɓi ba ne. Malamai suna cewa idan ka san wani wanda ya kamata ya baka zakka kuma ya kai matsayin ba da zakkan, kana iya zuwa kai mai sallama, yana fitowa ce malam lafiya, ka ce na zo karban haƙƙina ne. A Najeriya ina ga akwai tada ƙuran aka yaka ko? Wani ma sai ya ce ana gama rabawa, sai ya cire ka alis kawai sai ya kwashe kai wani gurin. Wannan ma mai imani kenan mai fitarwa. Mu galibi ma ba a ba da shi yanda Allah ya ce din, sai wanda Allah ya taimaka. Ko kaga an yi mai kaca-kaca yanda kawai ga dai shi nan, duk da ba haramun ba ne. Wasu na cewa zakka wai ana so a ba mutum abin da in shekara ta zagayo shi ma zai bayar, wannan ba daidai, ba haka maganar take ba. Amma dai ka ba mutum abu mai kauri da dan ma'ana, ai kaga akalla zai warware mai matsala. Wanda ke da jarin 50,000 ka bashi zakkan 20,000, ai ka bashi kuɗi mai yawa, ko ba haka ba ne? Sannan kuma wanda ke da 100,000 sana'an shi kila yana neman jarin 400,000 ne, kaga shi ka bashi 100,000, shi kuma kaga wannan zai ji kayi mai daidai, wancan shi ma zai ji kayi mai daidai, saboda kowa da irin damansa. Allah ya datar da mu.
hadisin mu na 38 yan uwa takensa shine ki kwadaitu akan badlu sadaka, yawan yin sadaka. Badlu shine ka yi abu kaman baka san zafinsa ba, ka rinka yin sadaka ma sakha'in nafs, alhalin kana jin yalwan zuci. Duk duniya ba abin da ya kamata in ka yi shi a babin dukiya ka ji daɗi a ranka kamar sadaka, saboda alkawari ne. Yanda ka ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kaga in wuta ta tashi aka zuba ruwa, mai wutan ke yi? Mutuwa ko? To duk musiban duniya haka sadaka ke kashe ta. Duk wata musiba da ka sani a duniya wallahi haka sadaka ke kashe ta. Muna karanta wani littafi uturuk atharan qabla rahil, mun yi darasi ya kai 12 ko 13 a cikinsa. Za mu zo babin sadaka za ku gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ku rinka warkar da cutukan da ke jikinku da sadaka. Rashin lafiya, in kuna da mara lafiya ko kun kai shi asibiti ku yi mai sadaka, ko shi in ya isa yi yayi sadakan da kanshi. Akwai matar da ta je asibiti aka auna ta a Saudiya ne, malamin zai kawo da kanshi, ya ce da kansa ya san wannan abin ya faru. Da ta je aka auna ta, aka sa mata ranar da za a yi mata operation ta je ta dawo. Da ta tafi ta fita shine sai ta ga wasu suna rauran kashi a wurin masu sai da nama. Ta ce menene damuwa ku? Suka ce ba su da shi ne, suna sawa ne a cikin abinci, sai abincin sai ɗanɗano mai daɗi su ji daɗin cin abincin. Sai ta kira ta ce su rinka zuwa suna karɓar nama, ta ware kuɗi, ta ce duk in sun zo a rinka ba su har wannan kuɗin ya ƙare matsayin sadaka. Sai ta wuce abinta. An sa mata ranar da za ta dawo operation ne. Da ta dawo likita ya auna ta, dole sai an sake auna ta kafin a yi mata aiki. Da ya auna ta sai ce mata wani asibiti ta je bayan ta bar nan. Ta ce bata je wani asibiti ba. Ya ce to wani magani ta sha bayan wanda ya bata? Ta ce wallahi bata sha komai ba. Ya ce ta sha magani? Ta ce wallahi bata sha ba. Ya ce to me ya faru da ita bayan nan? Ta ce ta yi sadaka ta yi kaza. To malami ne. Sai ce wallahi ba wannan ciwon a jikinki kuma, ba batun magani ba, ma an fasa yanka jikin, ba za a yi ma aikin ba, kuma haka Allah ya bata lafiya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, kuma akwai isoshi da yawa tabbatattu ingantattu da suka tabbatar da wannan. To annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wani mutum a ranar alkiyama karkashin inuwan sadakansa zai zauna. In aka zo fili alkiyama kun sa akwai rana ko Allah ce kulna astaghfirullah ba ita bane, amma dai hadisi sun tabbatar da cewa akwai rana, za a tsaya a cikin rana, za a rinka yin zufa a filin alkiyama. To duk wani mutum zai zauna a karkashin inuwan sadakansa ne. Za a yi ma kowa inuwa da rumfanka ko lemanka sadakar ka ce, in ka yi da yawa kana da inuwa mai yawa. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mala yace an abi umamata, an karbo daga abi umama bin sahal dan sahal bin hunayf dan hunayf, qala yace kunna yawman fil masjidi, kuji kunna yawman fil masjidi, mun kasance wata rana muna zaune a masallaci, julusan muna zaune da nufin ambatan Allah ko muna jiran sallah, wa nafarun min al muhajirin wal ansar, kuma a wannan zaman muna cakuɗa ne da wasu mutane. Nafar shine unas ko nasun, muna zaune ne wasu mutane daga cikin mu minal muhajirin, daga cikin mutanen makka suke, wal ansari wasu kuma mutanen madina ne. Fa arsalna rajulan ila aisha, sai muka aika wani daga cikin mu, la'alla kila ɗanta ne ko matsayin ɗaki a gare ta, ila aisha, zuwa ga nana aisha radiyallahu anha. Na yi ƙoƙarin in binciko wane ne, ban kai ga hakan ba, in na sani na sanar da ku. Suka ce muka aika gidan uwayen muminai, tunda su iyaye ne na dukkan wani mumini ko kuma sahabbai dukkaninsu adalai ne. mun aika shi ne liyasta azana, ya nema mana izini don Allah ta ba mu dama mu shigo, mu mutanen madina da mutanen makka akwai magana. Sai ta ba da izinin, fadakhalna alaiha, sai muka shiga wurinta a cikin sasanta. Qalat, sai na Aisha ta ce, dakhala alayya sa'ilun, take gaya musu, dakhala alayya sa'ilun, wani mai nema mabukaci ya shigo wurina, marratan, wani lokaci. Akwai wani lokaci da wani mabukaci ya shigo wurina, wa indi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni kuma a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi yana tare da ni, yana sa sana. Wani ya shigo yana roƙon da Allah ko akwai abin da za a ɗan ci gidan nan jama'a a taimaka min, babu, yana cikin rashi. Ya ce, sai ta ce fa'amartu lahu bi shay,
tunda annabi sallallahu alaihi wasallam na nan sai ban tashi ba, sai ne umarni a bashi wani abu, na ce aje a kai mishi wani abu a bashi. Kuna ji wannan magana? Menene taken hadisin? Bari sake maimaita muku taken kafin mu ci gaba. Ihrisi ala badli sadaqa, ki kwadaitu wurin bayar da sadaka ma'a sakha'in nafs, tare da yalwan zuci, ba tare da kina jin kin takura ba. Ki ba da sadaka, kar ki ji cewa wai sadakan da kika yi asara kika yi. Kun ji taken hadisin ko? To mu koma mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ta ce fa amartu lahu bi shay'in, sai ne umarni aka bashi wani abu saboda ban so in tashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nemi wani abu bana kusa. Kun ga inda ake girmama miji. Thumma da'autu bihi, har bayan mutumin nan ya fita, thumma da'autu bihi, nace kai jama'a ku kira shi. Ku kira shi, nace a bashi wani abu, amma wani abu bata san me aka bashi ba. Kun fahimta? Ta ce fa nazartu ilaihi, sai na kalli abin da aka bashi din. Ma'ana kaffa a zo a kwashe dalolin gidan nan a ba su ɗauka ko kaza ne, a zo ban da komai. Kun ga ma'ana tana jin kila abin da aka bashin kar ya zamto ya yi yawa ko kila bai kai ba, tana dai tunanin dai akwai bukatan ta game aka bashi. Faƙalar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, a turidina Allah ya dukula baitiki shay'un, na amane ko yam, amma turiduna Allah ya dukula baitaki shay'un wala yakhruju illa bi ilmik, shin ashe kina so ne kar wani abu ya shiga gidanki ko ya fita daga gidanki ba tare da iliminki ba? Ma'ana kin damu ne kenan ki san me aka fitar da shi daga gidanki? Qultu na'am, sai ta ce gaskiya haka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai malami ne, ya san halin kowa. Ta ce gaskiya haka ne, kada a fitar da wani abin da kila ba shi na so a bashi ba. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mahlan ya Aisha, kwantar da hankalinki, a hankali karki damu, nan gidan karamci ne ba na kaskanci ba. La tuhsi, kada ki rinka iyakance sadakanki. Kun ji abin da ya ce mata? La tuhsi, kada ki rinka iyakancewa ki ga wai kaman yayi yawa kin bada da yawa. Fa yuhsi Allahu alayki, ke ma sai Allah ya ce a kididdiga miki, kar a baki mamako. Ma'ana ki sake kawai ki yi in kina da shi, kar ki rinka damuwa da me kika bada. In dai da shi kawai ki yi. Ina fata an fahimci magana. Idan kika iyakance to shi ma Allah sai miki daidai ruwa daidai kurji. Amma idan kika sake kika yi yanda Allah yake so, to shi kuma Allah shi ma zai sake miki lada wanda ƙarshensa zai kai zuwa ga aljanna. Akwai fa'idoji guda 5 da za mu ɗauka ƙarƙashin hadisa. Fa'ida ta farko shine ana so a kwadaitar da mace yin sadaka, musamman mata. Me yasa? Na karanta muku hadisi jiya wanda annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an gama idi, da muka yi maganan zuwan mata idi, shine hadisinmu na farko ko? Mata su rinka zuwa sallan idi, kan su rinka sakaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je ma mata wa'azi cewa da su ya ma'asharan nisa, kuntina tasaddaqna, ku rinka yawaita yin sadaka. Kun ga sai bai ce ayyuhan nasu ba, yace an-nisa. Me yasa ya keɓance mata? Saboda tasiri da gudunmuwan da sadaka ke baiwa rayuwar mace yafi na namiji. Shi kuma annabi sallallahu alaihi yana tausayin mata. Kun fahimci wannan magana? To shine anan za mu fahimci fa'ida ta farko akan wannan. Na biyu, shari'ar musulunci ta kore mace idan ta sadaka ta rinka kirgawa, sai ta tsaya ce ta kirgawa. In za ki kirga ki tunanin cewa ne yanzu mun shiga Ramadan, in Allah da yana so zan yi ma mutum 30 sadaka, akalla kullun zan ma mutum 1 sadaka. To wannan ba laifi, ba shi abin da kika badan za ki kirga ba, kina so ki ga kin cika wani burin ki ne. Kun gane ko? Mutum ya rinka tunanin, yana da kyau musulmi ya rinka tunanin abin da yake so ya yi na lahiran shi. Yanzu ni kamar ni ina so in Allah ya taimake ni a wannan shekaran kan ta fita sai na taimake mutum 1000 a rayuwata. To ba laifi wannan, saboda kai ya sa ka lalace, amma ba wani za ka gaya ma ko ka nuna ma wani ba. Kai za ka aje ma kanka. In ka yi kana matsawa, kika yi kina matsawa, amma kirga me kika yi, me kika bada, ya adadin shi shine abin da ba a so. Don Allah kun fahimci karatu? To Allah ya muku albarka. Fa'ida ta uku
kowane mutum ana saka mishi ne gwargwadon aikinsa, aljaza'u min jinsil amal, ana mutum sakamako ne gwargwadon aikinsa. don haka nan idan mutum zai sadaka ko kyauta kar ya damu da girma abin da ya bada, matakan musamman ya fi karfin abu. In ka fi karfin abu kawai ka yi, kai ma Allah zai maka. Akwai bambanci tsakanin sadaka da kyauta, jama'a kuna ji? Akwai bambanci tsakanin sadaka da kyauta. Malamai na cewa kyauta ta fi gamewa, saboda ita sadaka galibi mutum yana yin ta ne don yana neman wani abu, amma ita kyauta kana yin ta ne ba don kana neman wani abu wurin wani ba. To abinda ni nake so ma ku sani mafi muhimmancin shine sadaka ba a ba kowa sadaka sai musulmi. Duk wanda ba musulmi bane ba za a ba shi sadaka ba, amma ana bayar da kyauta ga mutumin da yake ba musulmi bane idan akwai dalili ko fa'ida ko hikima da zai sa a ba shi kyauta. Ana iya ba wanda ba musulmi ba kyauta. shi yasa za ku ji an ce naman layya ana raba shi gida nawa, amma yana rabuwa ukun nan ko yanzu kila sai dai guraren kasan Sokoto ko ga mama can a baya tana ta mun dariya, mama ba kawo miki naman sallah ko maman Zaria, maman ya ke ai na ganki mama yarinya ke ko a filin kiyama zan gane ki insha Allah. Ga dattijuwa nan ta fi ki tsufa sosai, mai jan hijabin nan ga ta can, yawwa ga nan tana ta mun dariya ne maganar nama. Mama ba su kawo miki nama ne ko? Lallai ba su kyauta ba. To lallai an tashi a shiga gida na ɗauko ma mama kaza ta ci. Lallai a ba mama kaza, ya za a azumi ba kuma mama nama ba, ai ba a kyauta mun ba. Mama yau ta sha ruwa da walwala abinta. Allah ya ƙara miki lafiya. In sallah ta zo kuma ga nawa mahaifiyar can a bayan Allah da za ta aiko miki da nama, na san ma tana yi. Za a ƙara miki lodi saboda ya za su bar mun tsohuwa ba nama. Jama'a kuna tare da ni? Yawwa, to ana kyauta ana yi ma wanda ba musulmi ba. Maganar laman layya da nai, idan aka ce wannan an ware shi ne saboda sadaka, to dole musulmi kawai za a ba. Amma an ce wannan an ware ne don kyauta, to ana ba kirista ko makwabci ko a wurin aiki ko yaya ne ana zumunci da su a basu. Amma su in sun yanka nama da sunan kirsimeti ke ba za ki ci ba. Daga cikin saukin da malamai suka yi shine za ka iya cin abinci, amma nama in dai an yi yanka to nama kam shi baya ciwa. Shine abin da kusan yake mafi inganci. Sai fa'ida ta nawa? Ta hudu shine ya halasta mace ta ba da labari game da kanta a cikin abin da zai zamto wa'azi ne ga wasu. Kamar na Aisha, kun ga ai sun shiga wurinta ne sai ta gaya musu wannan hadisin. Bariya ta yi ba kuma, amma ta yi haka saboda me? Saboda su ma su koyi darasi a cikin sadaka. Ina fata kun gane. To don haka shi a nan abin lura shi ne, idan ka san ka yarda da kanka cewa ba riya kake yi ba, sai kai wannan bayanin. Dan na Aisha radiyallahu anha ta fi karfin ta yi riya. Ina fata mun fahimci wannan. Amma idan ka san zai sa maka jijji da kai ko alfahari ko muzanta wanda kake kai masadakan ko makamantansu, to wannan shi bai halasta ba. Amma dai dan mutum ya bada labarin wani abu da yi na alkhairi saboda wani ya koyi, alhali ya san a zuciyarsa ya kubuta daga riya, to wannan ba laifi bane. Sai fa'ida ta biyar ta ƙarshe shine ana so mutum ya daina iyakance abin da ya bayar na sadaka, musamman ita mace. Rashin iyakancewan yana nuna alaman sauƙin rai da kuma tsarkin zuciya, wanda aka wata gante sadakan ma ba za a ɗau lokaci ba za a ce kin gane wannan zanin ko da kika bani, ta ce wallahi na manta, saboda dama can ba ta bayar ne don ta gori ba ko ta tuna da shi. Jama'a mun gane ko? To mu je hadisi na nawa? Na 39. Hadisi na 39 malai masake da cewa tasaddiki walau min tabakhi baitiki. Wannan dai duk kwadaitarwa ne akan sadaka, ko musamman ga Ramadan. Tasaddiki, ki rinka yin sadaka walau min tabakhi baitiki, ko da ko daga abincin gida ne da aka dan dafa, ko gwangwani uku kike dafa, ba za ki gaza yin sadaka da ko cokali hudu ne ki ba wani ya ci ba. Kun gane?
ni a irin wannan lokacin yana daga cikin abin da nake ba da shawara, mutanen da aka san ba su da galihu, wanda sai sun fita sun aiki suke samun abinci da kyar din nan, za ka ga a ramadana suna ta gayyara. Misali ma akwai almajirai, wasu almajirai na rayuwa kusa da su, duk da ba muna karfafan barace-barace ba ne, amma dai abin da muke nufi shine a taimaki rai, shine maganan mu. Idan akwai wanda almajirai suke kusa da shi, sai ka samu ko ɗaya ko biyu ko uku, ka ce ka rinka kawo robanka da an yi la'asar ka aje, karfe 6 ka zo ka ɗauka. Wannan ba zai cutar da ke da komai ba. Wasu za ka je bolan gidansu ka ga abinci tare mala an zubar an ƙoshi, wasu kuma na can sun kwana da yunwa babu. Wallah akwai wanda shi ya san so ɗaya yake ci, in ya buɗe baki to ya san shine sahur ɗinsa kawai, sai kuma gobe. Suna nan da yawa. Mu kuwa nan guwan mun san matattaransu, kowa waje in kula 5 ka kai wallahi wallahi sai an yi jana'izar shi yasa mu abinci baya mana kwantai. So don haka nan ki duba, ko wata a makwabta, za ke samun wata a cikin a makwabta, ki ce mata ta rinka zuwa ta rinka daukan kaza ko makamantansu, wannan ba laifi ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mu ji hadisi malaci ana Aisha ta, an karbo daga nana Aisha radiyallahu anha, Allah ya kare da a gare ta, qalat nana Aisha ta ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza anfaqatil mar'atu min ta'ami baitiha, idan mace ta ciyar daga abincin gidanta, ghaira mufsidatin, ciyarwan kuma ya zamto ba na barna ba, bata wuce iyaka ba, kana laha ajruha, to tana da ladanta Allah zai bata, bima anfaqat, na daga abin da ta ciyar. Wali zawjiha, shi ma mijin da ya faɗi tashi ya samo abincin, ajruhu, Allah zai bashi ladan shi, bima kasaba, na nemowa da yi na abincin ya kawo. Ita tana da ladan wanda ta girka, shi kuma yana da ladan wanda ya nemo. Walil khazini, hakanan wanda ke kula da taska na wata dukiya, mithlu zalika, shi ma yana da makamancin wannan. Kun fahimta? Wala yanqusu ba'dhum ajra ba'din shay'a, kuma sashin su ba zai rage ladan sashi ba ko kaɗan. Wannan abin da yake nufi shine irin abincin da kin san in kin ɗauka kin bayar ko a gaban idan shi ne ba zai ce komai ba. Ina fata an fahimta. Misali dan wani plate ɗaya dan kaza da aka yi, kin san ba zai daidai da ya ga an ɗibi shinkafan shi rabin bokiti ko loka 2 an yi waje da shi ba, ko ya ga gashi kulan gidan shi da bai wuce plate 4 ba, amma na fitar da kulan da ya kai plate 6 zuwa waje. Kaga ce wanda take ghairu mufsida, ba mai barna ba, don wannan barna ne. Ina fata mun fahimci magana. To haka ne ce walil khazini, shi ma mai kula da taska. Misali mutumin da ke kula da shago ko wani wuri, sai ya ce alhaji na ɗai mana sadaka da fiyo wata ne guda 5. Kaga wannan ba zai ji wani tashin hankali a kai ba. Ko idan miliyoyin kuɗi ne, ya ce na ga yau juma'a alhaji gashi kana da bukatu, na ɗan an yi sadaka da 5,000 na kaza da sauransu. To shi da ya ba da sadakan yana da ladan sadakan, shi ma mai dukiyan yana da lada. Ina fata an fahimci wannan. Akwai darussa kusan guda 5 ko 6 ko 7 da za mu ɗauka ƙarƙashin hadisin. Darasi na farko shine an kwaɗaitar da mace ta yi sadaka da abinci a gidanta, amma kai ya zamto barna take yi. Kun fahimta ko? An kwaɗaitar mace ya zamto tana yin sadaka ko mun kankantansa, amma kar ya zamto me akwai barna wuce iyaka ko ya yawa. Na biyu, mun fahimci lallai mace ita ce jagoran kula da duk wani tattalin arziki na gida, kamar abinci da sauransu. Tun daga shi da annan sulasa ya kawo hadisin, bai ma fara da namijin ba, da macen ya fara, da ita ya fara magana. Kenan Allah zai mata hisabi akan dukiyar da aka sa ƙarƙashinta. Ko kun tuna hadisin kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkan ku masu kiwo ne, dukkan ku Allah zai tambaye ku game da kiwon da ya baku. Yace mai gida za a tambaye shi game da iyalansa, sannan su ma matan za a tambaye su game da harkan cikin gida, don su ne ministocin cikin gida. Na uku, mace tana da haƙƙi na ta juya, ta tasarrufi, ta juya wani abu a cikin abin da
ba lalle ne sai miji ya iso zuwa ga abun ba dangane da abin da ya shafi abincin gida. Kun fahimta? Mace bangare na abincin gida ba tare da miji yana sane ba ko yana wurin ba, amma da sharaɗin cewa abin da za ta yi nan da ɗai ba zai cutar da mijin ba. Matuƙar zai cutar da shi to haramun ne. Misali, yanzu akwai wanda za ka ga cewa abincin gidan nashi kullum ma awo yake, akwai wanda shi kullum sai ya auno. Kun fahimci magana? To in ka ce yanzu kullum mace sai ta ciyar da adadi kaza a gidan, kaga za a haihuwan guzuma, za a wayi gari wajibin iyalan ma ba zai iya tsayuwa da su ba. To a wanda kuma kila shi bai ma gane da shi ko babu, kaga wannan shi babu cutarwa a cikin ciyarwa da za a yi masa kamar yadda za a yi ma wancan din. So da haka dai duk abin da za a yi ka'ida a duba a tabbatar shi miji din bai cutu ba. Sai na hudu, yana daga cikin kulawan mace ga gidanta a same ta tana gudanar da gidan gwargwadon abin da ya dace da shari'a. Tun daga shi da aka faɗa sai aka ce ta duba ita ta gani, kaga ashe an ba ta daman ta tsari a gidan, ta gudanar da gidan gwargwadon yadda yake maslaha ne na shari'a. Maslaha za a duba, kila yanzu kila da yana da samu yanzu kuma bai samu kamar da, ko kuma yanzu yana cikin yanayi, ko kuma yanzu yana da wadata amma ɗawainiya ya yi masa yawa. Duk mata suna gane wannan. Za ka ga namiji wani lokaci ta cewa ai yana da shi, da za ka ji waɗanda yake taimaka ma 'yan uwan shi kaɗai, kai ba ma za ka iya sallama ka ce taimake ka ba, inda kana da kunya da hankali. Gashi da wadatan amma nauyin ya fi ƙarfin wadatan. To idan mace ta lura da irin wannan, ita ma sai ta sausauta saboda kada ya zo ya cutar da miji ɗin. Sai na nawa? Na biyar, samun kamala a cikin aikin cikin gida yana daga cikin abin da ake so mace ta kula da shi ma miji din. Tunda ya ce miji yana da ladan abin da ya samu, ashe ana so namiji ya kula, ya rinka kawowa, ko ya rinka kokari ya kawo. Sannan kuma mace an ce katta cutar, ashe ana so ita ma ta kula da nata gudanarwa. To kamalan yana cikin abu biyu, namiji kar ya gaza wurin kawo abin da ya kamata ya kawo, mace kar ta wuce iyaka wurin daman da aka bata. Kun fahimci wannan gaban ko? Yawwa. Da haka namiji shi zai nemo ya kawo abinci, mace kuma ita za ta sana'anta abincin, ta ɗauki nauyin kulawa da tsare shi. Akwai ta 'yar uwanmu da tun muna yara ta taɓa wata rana tana ladabtar da 'ya'yanta. A lokacin ni sai na ga kaman kawai ba ta da kirki ne, sai da na girma na gane ashe kirki gare ta har yayi yawa. Kun fahimci maganan? Yaran zubar da madara suka yi, da ta gama kwashe madaran ta kama su tana feffyaɗa hannunsu, tana ku ba ku tausayin mahaifinku, ba ku 'yan ƙananan yara ne, ba su yi wayo ba su ma san ba ma lai su fahimci saƙon ba, amma ka gane da take tausayin mijin, tana guna wahala, bai fa daɗe da biyan kuɗin makarantanku da haya ba, ku zo ku yi wannan barnan, aiku wanda ya zaban nan sai kun kwana biyu ba ku sha ti ba a gidan nan, sai ku gani za ku ce na gaya muku. Ni lokacin kawai sai na mata kallon marowaciya ce, sai da na fara cefane na gane a ashe mata ce ta kwar. kun fahimci magana? Haka abin yake. Lokacin da mutum musamman matashi shi yake neman aure, to shi yana so komai a yi shi a bagas ne da sauki. Sanda ya zama dattijo kuma ya fi kowa san a taimake shi, saboda ya gajiya ya san nauyi, ko ba haka abin yake ba? Haka ne. Akwai ɗalibinmu da na sha gaya muku a nan, wata rana zan yi muhadara ne ko tafsiri ne, ya ce min yawwa malam don Allah mahaifiyan wance, ya faɗa min sunan wanda yake nema da aure, dama na santa. Ya ce mahaifiyarta ta zo don Allah wa'azin yau malam a faɗaɗa bayani wurin sauƙaƙawa wurin kayan auren nan da kaza. Shi yana so duk yadda za a in kawo duk ayoyi da hadisai na a tausaya mishi, ko suna wata da'awa a social media wai a tausaya ma talaka. Shi yana so a tausaya. To amma ran da shi kuma ya zo aka ji an ce zai kayan ɗaki, zai yi kayan kicin, zai yi kaza, to sai kaga kuma a lokacin shi ne mai son a tausaya a kawo ɗin. To da haka daidaito ake so.
namiji ya karamci iyayensa na abin da zai yi, sannan kuma iyaye su kuma su tausaya, kar ya zamto shi ya ji kawai na son komai da sauki, su kuma kas su ji kan cewa komai sai an musu. Allah ya datar da mu. Fa'idan mu tana na 6, mace ita ce musulunci ya ba ta daman ta sana'anta abinci a gida, don gashi nan an ce idan ta ciyar da abincin tana da ladan kaza na abincin da ta yi, ashe ya nuna mace tana girki. Wasu ce a'a musulun mu fa taimaka muku muke yi maza, musulunci ma bai ce mai girki ba. Kun fahimci maganan? Akwai wata baiwa Allah ta rasu, Allah jikanta da rahama, haka ta taba ce mun, ta ce alaramma take ce mun, ta ce alaramma wallahi tausayin ku fa muke ji muke muku girki. Na ce haka ne, iyayata ta kaina, la sarki ta rasu ni ne mata sallan gawa ma, da ta rasu ta yi wasiya ta ce da Allah in ta rasu in mata sallah. To ta ce tausaya muku muke yi. Na ce to shikenan ba matsala, sai mu rinka siyo shinkafa da wake mu kawo mu je restaurant mu rinka cin tafashe. Ta ce to ya kun yi zalunci. Na ce ki ai adalci ko kai ko? Da ta ce to a dawo tsakiya. Na ce shine daidai. Allah ji kanta da rahama. Sai na 7 shine mace ta tsayu da ayyuka na kwarai gwargwadon yadda mijinta zai iya su yi tarayya a ciki. Wannan abu ne wanda dukan suke samun lada, tun daga shi an ce idan ta ciyar tana da lada. Wasu malamai sun ce rabin ladan tana da rabi, yana da rabi, 50-50 ake yi. Wahalan da ta ci na girki Allah ya bata ladan rabin abin da suka ciyar, shi kuma abin da ya samu ya kawo su samu lada shi ma rabi. Zan iya shiga na 40? Na'am. Hadithinmu na 40 takensa shine tawassali ma'a jaratiki bil hadiyyati was sadaqati walau bil yasir. Sadaka da ake ta yi, Allah ka ba mu iko, Allah kuma mun yi amsa mana. Tawassali, ki rinka sadar da sadakan da kike yi ma'a jaratiki, tare da makwabtanki. Na faɗa muku na farkon mutanen da aka fi so ka taimake su sune 'yan uwanku da jini ya haɗa ka da su. 'Yan uwanka na jini su musulunci ya fara cewa ka taimake su idan ba su da shi. Ana tsallake ɗan uwa na jini ne idan ɗayan biyu ya faru. Na farko ya zamto shi ma yana da wadata da zai iya yi, kun fahimta? Na biyu ya zamto wani wanda ba shi ba ya shiga cikin tsananin bukatan da ya fi nashi. Misali yanzu ga ɗan uwanka shi tufafi yake so kawai ya ƙara, sai ga wani wanda ba ɗan uwanka ba a kwanciya asibiti za a ƙara mishi jini. To anan za ka tsallake ɗan uwanka ka taimaki wanda yake nesa. Jama'a kun gane? To daga cikin waɗanda ake so ka taimaka akwai makwabta, saboda shi makwabci shine ɗan uwanka na biyu. Makwabci shine ɗan uwanka na biyu. Kuma zan gaya muku wani abu, duk yanda za a yi ku kyautata makwabtaka ku yi, saboda shi makwabci idan ba a zaman lafiya da shi ana cutuwa da yawa, ana cutuwa. Duk musiban da zai shafi mutum kafin dangin shi na jini su ji, makwabcinsa ke fara ji. Idan kuma mutum zai buƙaci taimako, makwabci kan fara iya taimako kafin ɗan uwa ko masoyi ya riske ka. To kamar haka idan bai da kirki, kafin wani ya cutar shi ya san lagon yadda zai cutar da kai cikin sauki, saboda komai naka yana gani kuma yana sani. Ke ba kun fahimci wannan ko? To shi yasa a hikiman naka ce ki sadar da zumunci da makwabtanki bil hadiyyati, ta hanyar yi musu kyauta, was sadaqati da sadaka. Kun ga malam na ta cewa kyauta da sadaka. Wancan bil hadiyya da kyauta din ya nuna ko ba musulmai bane zaki iya musu. Was sadaqati kuma sadaka ko kin ga musulmi kadai ake ba. Mala ya ce walau bil yasir, ko da ko sadakan nan ko kyautan nan ba ta da yawa. Wato kyauta yana da wani tasiri a zuciya, ko kafi karfin abun aka yi maka shi kakan ga girman abun. Kun gane? Na taɓa gaya muku, na sha faɗa muku a karatu, ba so ɗaya ba ba so biyu ba. Wata dattijuwa a jihar Kano, Malam Ibrahim Daurawa ya zo muna magana da shi. Wani bawan Allah ya jima ya zo zai aurar da 'ya'yan shi, ya ce wallahi ya kashe kuɗi sun kai kusan miliyan 100 a auren nan. Kuma ba almubazzaranci ba, saboda yana da rufin asirin kuma yana da jama'a da yawa. Ya ce malam, wani abin da ya ban mamaki shine duk wannan hidiman da na yi ba wanda ya ban gudunmuwan ko sule 5.
kuma dama dai kun sa haka ɗabi'an mu muke, da an ga alama mutum kamar yana da shi to ba ruwan mutane da shi, shi kuma kullum cikin taimakon mutanen yake, kuma ko Allah yana son godiya ballantana ɗan adam. To ya ce abin da ya faru da shi shine wata mai aiki mai wanke-wanke tsohuwa ce dattijuwa a gidan, ya ce wallahi ita ce ya shigo gida, mata suka ce suna son ganin shi, za su yi magana da shi, jama'a sun yawa, ya ce ba zai iya shiga ba, suka matsa lallai ya shigo akwai magana. Ya ce malam ta baya ta kofan kicin na zagaya na shiga cikin gidana, to shigan da ya ta kofan kicin shi yasa tsohuwan ta gan shi, da ya shiga ya ce gama magana da iyalan shi zai fita, tsohuwar ta ce alhaji tsaya don Allah, ta zo da sauri. Ya ce sai ya rasa damuwa ne kila take da shi ko menene, da ya tsaya sai ce mata mama ce ta ce na'am, ya ce to menene, ya ce wallahi mai sunan lalita ko mai kullin zanin nan na da yanzu dai an koma su dan fox, yanzu an koma wallet ma da su ofe, duk an daina wannan kulle-kullen. Da iyayenmu ɗaura kuɗi ake haɓan zani ko, to haka wannan irin ɗaurin. Ya ce wallahi da ƙyar ta kwance, ta ce kwana biyu in jama'a sun maka yawa, ina ta nema kan baka gudunmuwa ne ban ganka ba, ga shi dan Allah. Ya ce wallahi naira 20 ta ciro ta bani. Naira 20 na albarka kwarai mama. Ya ce ina karɓan kuɗin ne, ya ce wallahi ban san sanda na fashe da kuka ba. Ya ce ita kuɗin take kallo, ni kuma zuciyarta nake kallo. Ya ce a wurin sai da na roƙi Allah ya cika min buri na akan mata. Ya ce malam wallahi hidiman miliyan 20 na shirya zan mata, na siyan mata gida ne mata kaza. Ya ce kuma ba dan ya sa na baka labari ba, naira 20. Ya ce sai da na mai da kowace naira 1 miliyan 1. haka ne mata hidima. To a rinka sadar da zumunci. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, ina fata kuna fahimtar karatun nan, Allah ya sa ya zama sanadin tsiranmu. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Hurairah Allah ya kare da a gare shi, anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, qala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ya nisa al muslimati, ya ku matan musulmi, la tahqiranna jaratun li jaratiha, kada ku kuskura in ga wata makwabciya ta wulakanta makwabciyarta. Kun gani? Kada makwabciya ta wulakanta, ta kaskantar da makwabciyanta, walau firsina shatin, ko da ku daidai da ko fato ne na akuya. Ma'ana kada ki ci daɗi ki manta da ita. Kun ga ko fato dai na akuya, ai to ana ma cin shi ko? Kila kanawa suna ci tare da gurasa ba mu sani ba, Allah ya ba su haƙuri. Ko ana yin romo ko na yi sara da mutum a sama ne, na ga wasu sun motsa. Yawwa ka ɗauka a'a ba ruwana. Jama'a kun fahimta? Abin da nufi shine ko da kafan akuya ne, can kafan inda kofatan yake aka ga bai da wani nama na a zo a gani, sai nan kakkalata ma ake ci. To ya ce kowannan ne in dai kin dafa ya kanshi, to ki aika da shi makwabta. A wata riwayar ma annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan za ku dafa nama ku cika roman, saboda ku yi mene, ku zuba ma makwabta su ma su ci su ji daɗin sa. Romo na da daraja a wurin balarabe, za ka gani. Mu nan ne sai mutum kila yunwa ne mana yawa, su kuma sun ƙoshi, sai kaga ana ta abin nan da sauransu. Wani abokinmu ya je Saudiya yana ci abinci a restaurant, kawai sai tona kashin kaza rukukus, kawai sai suka juyo suka kalle suka kalle shi, sai wani balarabe ya ce a ƙara mai kaza guda 2, ya ɗauka yunwa. Saboda wani ya za a yi kaje haka tauna kashi malam, me ya kai ka? Na ce to ya zo Najeriya gani har kafan kaza ana ci, siyarwa ma ake kilo Allah ya sa mu dace. To ga darussa guda 4 ƙarƙashin wannan hadithin. Na farko shine ya kwadaitar da mata ku rinka yin sadaka, ko da kaɗan ne sadaka. Wato shi Allah ta'ala ba yawa ne ke masa ci da buguzun ba, da'a Allah yake so a yi, in dai an yi to Allah zai amsa. Allah ka ba mu iko. Na biyu, an kwadaitar da mace ta rinka sadar da zumunci da makwabsanta, ko da abu ne wanda yake ɗan kaɗan.
wata za ki ga ko hijabi ba ta da shi na kirki, kike dan bata ko yanzu kayan da kike ganin ba za ki iya sa su ba ki shiga jama'a, wallahi a makwabtanki akwai wanda kila da za ki bata ranar idi su za ki gani a jikinta, a ranar idi wallahi sai ki ganta da su ce ta murna, har ta turo a miki godiya ce dan Allah ku yi godiya, kun tana kula da mu. Kayan da ke kuma har sun kina ganin ma wannan ai ba za su ƙara tsawuwa ba. Ga wata can tana ta ciniki a waya yana shigo mana karatu, ku ba ta hakuri, hajiya ta rika shi. Yawwa jama'a kun gane. Sai na nawa? Na uku hadisin ya koyar da mu cewa yana daga cikin kuskure mu rinka ganin sadaka in mun yi shi ɗayi kaɗan. Kuskure ne. Kawai in ka fitar da abu za ka yi amfanar, ko kai kana ga kaɗan ne a wurinka, a wurin wani mai yawa ne. Sati 2 da suka wuce na je jihar Lagos, ko sati bai kai 3 ba. Akwai wani bawan Allah da muka haɗu da shi wanda na ɗauki darasi mai yawa a rayuwar shi, kuma zan so ku ɗauki wannan darasin, shi yasa zan faɗa muku. Ya ce min malami yanda nake yi idan na zo nan na samu abin da na samu to nakan sa lokaci in je gida, mutumin Bauchi ne. Ya ce idan zan tafi gida nakan yi budget in ware kudin ciyar da mutane. Ya ce yanda kuma nake ciyarwan saboda ina tsoron kaɗin bayar ba a yi yanda nake so ba dan bana nan. Ya ce in zan tafi ne nake tafiya in je wurin masu hatsi, shagon da ake aunar da hatsi. Kuna jin maganan nan? Ya ce shagon zan canza riga na, ba zan sa mai tsada ba zan sa mai kyau ba, yar jallabiya ta nan sa da wata dukunkunniyar hula, kawai zan shige shagon mai hatsi in yaban teburi in zamana. Ba kiran jama'a nake yi ba, duk wanda ya zo auna na ga ya sai rabin buhu ko kaza ce sai in kyale shi. Amma wanda na ga ya zo ya ce a ban loka ɗaya, sai in ce a ƙara masa loka 3 ya zama 4. Ko in ya zo ya ce a ban loka 2 ya ce sai in ce a ƙara mai 3 ya zama 5. Ana zubawa ina biya. Ya ce min malam, sai na ga idanuwan sun cika da ƙwallon. Ya ce wallahi idan na zauna a wurin mai hatsin nan, wanda suke zuwa su auni gwangwani 2 gwangwani 3 Allah ya yawa da su. Gwangwani fa gwangwani. Ya ce wallahi har mai gwangwani 1 na hatsi yana zuwa auna, kuma magidanci, gwangwani 1 malam. To anan ne sai rinka cire kuɗi yana infaki. To irin wannan ya kamata ko mutum ya yi da kanshi, ko ya samu amintattu wanda ya san ba za su ci amanan shi ba. Yawanci mutane wasu ba su da gaskiya, wanda ka aminta ka san zai yi yadda Allah ya ce, sai ka wakilta shi ya rinka zuwa yana yi maka. Wallahi za ka yi mamakin abin da Allah zai yi maka a rayuwarka. Wato ita sadaka har ɗa nagari tana haifarwa, tana sa mutum ya samu alkhairai mai yawa. Sai fa'ida ta nawa? Ta 4 ita ce ta ƙarshe ko? Sadar da zumunci da makwabta, ko da abu ne wanda yake ɗan kaɗan, yana bayar da ma'ana mai girma wurin sanya soyayya a cikin rayuwa. Yana sa soyayya kwarai da gaske. Jiya na faɗa muku, ni a gidanmu ake faɗa min, iyalina take faɗa min, wallahi akwai waɗanda ruwan kullu fa jama'a, wannan magana wallahi ya daɗe yana ta damu da hankali. Ruwan kullu fa mutum zai zo ya roƙa, da wanda ake zubar wannan fa wallahi shi suke roƙa a basu, su je su samu ɗan siga ko na ɗan 100 kaza ne su baɗa mishi su ma dai su sha kunu. Kullu fa, ruwan kullu fa. Inda ake sai da ɗan wake har bukin ake yi a roƙa mutum ruwan ɗan waken na in yi kauri, wanda ake jefa ɗan wake kowa a zuzzuba mishi, shi za su je su samu siga su sha. A nan unguwar Dosa wannan abu yake faruwa. To kaga akwai aiki mai yawa, mun gane ko? To so da haka na farko dai mu gode ma Allah da Allah bai jarabe mu da irin wannan ba, kuma Allah muna neman rangwamen ka don tsarkin sunayenka. Na biyu, irin waɗannan mutanen kamata ya rinka neman su, ba sai an jira ba, don mutane ne wanda galibin su ba sa roƙo. Duk wanda zai maka wannan to ba maula, ba ɗabi'ansa ba ne. Masu maulan suna nan daban, amma irin waɗannan don Allah ku je ku bincike su. Suna nan, ni ne imani in ba a same su a makwabtanki ba, to lallai a garinku kan akwai su. A garinku ki koma asali a tambaya miki ƙauyenku, suna nan. Dan zani 1 2 3 nan ki aika musu, su ma su san suna da wata 'yar uwa wanda Allah ya rufa mu asiri, su ji ƙanshin rahama a tare da ke. To ina ga wannan shine hadisin da za mu tsaya a kan shi. Insha Allah sai mu tashi hadisi na 41. Amma jama'a karatun nan baya sauri, ya za a yi? Hadisai 40 ne kuma ko rabi ba mu yi ba.
ba na so mu rinka saurin ne zamto ba a gane karatun. Za mu ci gaba inda muka tsaya insha Allah bayan sallah sai mu sa lokaci mu karisa littafin. Dama muna da kwantar littafin da za mu karisa ko akwai aqidatul wasitiyya na sani, akwai as-sihir, akwai sifatus sala, su kenan wanda dai muke na majalis. As-sihir shi saura felle biyu ma kamar mu gama shi, ko za mu samu lokaci mu gama ne anan? Yana da ina ka dade, yana da yawa wanda ya rage me felle nawa? Me wuce felle hudu ba. Ina ga ya kamata a karishe shi musamman huta shi. Kila wata rana za mu sa mu tsai da wannan mu karisa shi mu wuce, saboda akwai wanda suke koyar da littafin suna bin mu ta intanet. Allah ya shiryar da mu. Kafin mu tashi akwai abin da nake so in abin nan, ina atamfofin nan. Jiya akwai wata bayar Allah har yanzu ban santa ba, kuma ta ce don Allah kan in sanar da ita ce. Ta aiko an zo har nan an ta nema na ba so ɗaya ba so biyu ba. Jiya har da dare sai da ta turo aka neme ni kan cewa ta ba da saƙonni, amma tana so ne zamto hannu da hannu aka bani ba wani aka ba. Ta roƙa har jiya da dare sai wurin 11 dare na dawo, kuma aka ce gashi da Allah ta roƙa inda zai wu da dare a jiya amsa. To jiya da dare an je an amnaje, tunda ta ce hannu da hannu bayan da na iya. Akwai wanda nake aikawa amma dai na je da kaina, kuma wanda ta ba sako su kawo sun ba da sako ne ta aiko da shi na marayu. Atamfofi ne da nake so, don a intanet take bin mu ta midiya ta gani. Za mu nuna sakonnin da ta aiko don ta san cewa sun iso hannuna da ta ce kuma ta gansu. Atamfofi ne ga su kamar haka, sai ku taya ni kirga. Wannan na nawa? Na ɗaya. Ba ku yi mata kabbara ba jama'a, aljanna fa take nema. Kun gani wannan ko amarya na sama aiko ni ne kokari ko kuwa ga yayata can a zaune, haka ne ko? To ga na nawa kenan? Na biyu. Ga wannan ban kirga su ba ni ma, so nake ku ji abin nan. Ga wannan super grand tana gani, na san za ta ga bidiyon, shi yasa muke don ta san sun iso. Mun samu nawa? Guda 3. Ga wani shi kuma shine na hudu. Ni ban san sunayensa ba, shi yasa nake cewa ga wani, amma na san wata hatta ga farashin ma a gaban goshinta. To ga wani ma dan dare shi ma, in kowa san wanda ya rasa. Da namiji na sawa da na siya irin wannan. Sai wannan shine na nawa? Na 5. Sun kai 5 kuwa? A'a, ka dade kirga mama Hajiya Fatima, kirgo ta. A'a, ta nan zaki kirga, shine gaskiyan 2 3 4 yawwa 5. Allah ya yafe muku, gaskiya ne. To ga shiga na ƙarshe guda 6. To atamfofinki sun iso zuwa ga marayun Mu'az bin Jabal. Muna roƙon Allah ta'ala yanda kika tufatar da su, ke ma ya tufatar da ke duniya da lahira, ya baki arziki mai amfani, ya raya miki ƴaƴanki akan shari'a, ya sa mu gama da duniya lafiya baki daya. Da haka na anan za mu takaita. Subhanakallah. Ba mu sanar da akan number mu na marayu ba. Akan number mu na marayun Mu'az bin Jabal shine 0026264944. Sunan bankin Stanbic IBTC. Sunan account din Mu'az bin Jabal Foundation. Allah ya haɗa fuskokinmu da rahama, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.